sani in yi begen Muhammadu na sarakunan nan da sun gari ke kana gada a samu sadaka a nan? ko shi kenan ba a jinta mutane wani ce kwarawa ya gudu na ce da kayan shi kenan Allahu na yi roko gaban iko sarki ka sani in yi begen Muhammadu yadda ce ina sarakunan nan da sun gari ke ba ma haɗe a ba mu sadaka saboda Allah da annabi bayan Allah saboda annabi bayan Allah ta wace to na kawa don ta gumbalagi baba na yan bar sadaka to Allah ya albarka nawa muka samu ne na rage ni baba kai Allah maka albarka yaro ne ko babba dan yaro ne dai haka ne ba wani to yaro mun gode Allah sa idan ka koma gida ka samu wuta ya kama wuta kuma mana a cikin murhu a dafa abinci mana yaro yawa yaro mun gode baba salahu na yi roko baba an ce da mu wai ko ne zai da dan Hausa kamar inda ka tafi kai kamar labari kenan kamar labari na so na zai kasance kana sa okay ko abba ana cikin bara to dai dan baka labari ba zan mance ba lokacin ina matashi lokacin da na riga ta manka ina matashi wata rana abokaina sun zo dama na faɗa ma amarya cewa abokaina za su zo su ci girkin amarya ita kuma already dama na gaya mata ka san yaran zamani abokaina sun zo sun zanna a falo shikenan na shiga ciki na mata magana akan cewa ina abin da aka dafa ma abokaina na zo na samu yarinyar nan tana ta chatin abinsu na zamanin nan na ce me kika dafa ma abokaina ba maman nawa dan zo da musu na ce me kika dafa ma abokaina ta ce ita ba abin da ta ji sha'awa banda kunu wai abokai nan ba abin da kika dafa musu wai kenan na zo na same su na ba su hakuri muka je restaurant na saya musu abinci aka ci abinci bayan sun watse washi gari dan fita gurin aiki kawai ta ce wai a bada kudin cefa ne da na fita rashin mutunci na ce a yi kunu washi gari still na zo dan fita ta sake ce a bada kudin cefa ne ta ce a yi kunu aka jera sati ina ta ce a yi kunu a to waya ce ta fara shikenan sai ta yi zuciya ta yi yaji ta tafi gida da ta tafi gida shikenan sai na kira babanta sai na faɗa mishi abin da ke faruwa ya ce ba komai na san yadda da kada ka biyo ta shikenan baban ma da yake ya san abin da yake sai ya jira washi gari maman yarinyar da ta zo ka fahimce ni da ta zo da ta tambayi cefa ne mamanta ta turo ta kenan da ta tambayi cefa ne a gurin baban shi ma baban ya ce mamanta a yi kunu nan ma ita ma aka ce a yi kunu aka sake waye gari aka sake tambayin cefa ne aka ce a yi kunu nan ma aka jera kwana uku kawai sai gari ta faso da kuka ta dawo gida tana dawowan gida kawai washi gari na wayewa ta sake tambaya na a gidan mijin ma na sake ce a yi kunu ai sai ta faɗi a tafi tana ta birgima tana roƙona saboda haka in ka je ka bada labarin malumin ku wannan ai da su baka maki ai Allahu na yi roko gaban iko sarki ka sani in yi begen Muhammadu ya ce na sarakunan nan da sun ka rike ba ma sai ran da jalla sarki ya kade a ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah a ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah ka ce da a samu sadaka a hanyar tun ɗazun naira 5 a'a ba na ga mutane suna ɗanya wucewa ne kuma ga sadaka ita Allah ne ke koro haka ka yi magana na ƙara wa alaikum salam wani mai sadakan ne kuma to 50 duka kai yaro Allah ya albarka Allah sa idan ka koma gida ka samu babanka ya bada mamanka takarda kuma takardan 1000 ya ce fa ne yawa yaro mun gode sosai yawa ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah to ana samu gaskiya magana samu dama ita hanyar ta mutane yayi abubuwan ne su kuma mutane sai a to gani ya bada goma to mun fa to mun gode Allah taimaka Allah saka mutu da ciwo kuma ciwon son manzo Allah ko baka son manzo Allah yaro to kuma yaro
mun gode Allah ya albarka. ayin baba. Ya za a yi. Kai sire. Mun gode sai to. Kai sauri Babu ma. sadaka, babu sadaka saboda Annabi. Babu sadaka saboda Annabi bayan Allah. Da wannan jin. Ta. Ba su labari, za su baka kuɗi sosai sosai. Wa alaikum assalam. Ba sadaka ba baba. Mama? Eh? Ga wani wani dubu 1000? daya. Dubu daya. Kuma dan gari nan ne? An gari a baba. Baba ka tuna a can wata rana wani lokaci a daga kuma sori. Daga kuma sori amma da. A ko dai mai kuɗin na MPSA? Ko dai ganin shi ne? Eh. Wallahi baba. Wannan wanda yake neman dan majalisar falin nan? Yan majalisa ba. Tun bai cin ba ma yake ba mu 1000? Wallahi baba. Amma wannan kuna da siffofin aljanna. Kuna da siffofin ɗan aljanna. Ko gaba ɗaya familin ku dai kas. Gaskiya Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai. Allah sa in ka koma gida ka samu kan babanku ya kumbura. Baba. Da rawani a bashi sarauta. Ya kumbura da rawani a bashi sarauta ba zagin ka dai ba yaro. Allah ya albarka yaro. Yawwa a kai ba dan baka ba wannan dubu ɗaya aje kananan. A wa da kaka biyu a je. Tabbatin sa dubu. Ka ɗayan zan zuga da ɗaga jiya. Sa dubu. Dubu dan kara gaba. Awo. Kaga To baba ina ne ya zani zamu je ta. to ni kuma ni ne dan nuna hanya ni makamun kuma ni ne dan nuna hanya. Assalamu alaikum jama'a, sunana Habib Muhammad Excape. Ku ci gaba da yi mana subscribe a YouTube mu mai suna Excape Hausa TV. Muna jin daɗin bamu lokaci da kuke yi da kuma sauraron mu da kuke yi. Mun gode sosai. Ni da ya Muhammad na sarakunan nan da kan gari ke ba. Da fata ne saboda na ga mutane suna ɗan yin tsoro. Kana ga da a samu sadaka a nan? Ina kula da To shi kenan ba a ginta mutane wani cewa farawa ya gudu yace da kayan. To shi kenan. Allahu na yi roko gaban iko sarki ka tani in yi begen Muhammadu yadda ce. Ina sarakunan nan da sun garke ba ma hati. A ba mu sadaka saboda Allah da annabi bayan Allah. Saboda annabi bayan Allah. Ta wace tuna ta wajen ta gumbalagi. Baba, Na'am. na yan bar sadaka. To Allah ya albarka. Nawa muka samu? Ne na rage ni baba. Kai Allah maka albarka. Yaro ne ko babba? Ɗan yaro ne dai haka ne ba wani. To yaro mun gode. Allah sa idan ka koma gida ka samu wuta ya kama. Wuta kuma? Mana a cikin murhu a dafa abinci mana yaro. Yawwa yaro mun gode. Baba. Salahu na yi roko. Baba an ce da mu wai kowanne zai da ɗan Hausa haka kamar ni da kake a sani. Kai kamar labari kenan. Kamar labarin na zai kasance mana sani. Okay ko abba ana cikin bara. To dai dan baka labari. Ba tun mance ba lokacin ina matashi. Lokacin da na riga ta maka ina matashi. Wata rana abokaina sun zo dama na faɗa ma amarya cewa abokaina za su zo su ci girkin amarya. Ita kuma already dama na gaya mata ka san yaran zamani. Abokaina sun zo sun zanna a falo. Shikenan na shiga ciki na mata magana akan cewa ina abin da aka dafa ma abokaina. Ya zo na samu yarinyar nan tana ta chatting abinsu na zamanin nan. Na ce me kika dafa ma abokaina? Ba maman nawa? Dan zo da na ce me kika dafa ma abokaina? Ta ce ita ba abin da ta ji sha'awa banda kunu. Kunu wai abokaina ba abin da kika dafa musu wai shikenan na zo na same su na ba su hakuri muka je restaurant. Na saya musu abinci aka ci abinci. Bayan sun watse washi gari dan fita gurin aiki. Kawai ta ce wai a bada kudin cefane. Da na fita rashin mutunci na ce a yi kunu. Washi gari still na zo dan fita ta sake ce a bada kudin cefane ta ce a yi kunu aka jera sati ina ta ce a yi kunu. Ka kai mata horo da yunwa. A to waye ce ta fara. Shikenan sai ta yi zuciya ta yi yaji ta tafi gida. Da ta tafi gida shikenan sai na kira babanta sai na faɗa mishi abin da ke faruwa. Ya ce ba komai na san yadda da kada ka biyo ta. Shikenan baban ma da yake ya san abin da yake yi sai ya jira washi gari maman yarinyar da ta zo ka fahimce ni da ta zo da ta tambayi cefane mamanta ta turo ta kenan da ta tambayi cefane a gurin baban shi ma baban ya ce mamanta a yi kunu kaka ta cewa kunu nan ma ita ma aka ce a yi kunu aka sake waye gari aka sake tambayin cefane aka ce a yi kunu nan ma aka jera kwana 3 kawai sai gariya ta faso da kuka ta dawo gida tana dawowan gida kawai
wace gari na wayewa ta sake tambaya na a gidan mijin ma na sake ce a yi kunu ai sai ta faɗi a kasa tana ta birgima tana roƙo na saboda haka in ka je ka bada labarin malumin ku wannan ai da su baka maki ai Allahu na yi roƙo ka ban iko sarki ka sani in yi begen Muhammadu ya dubbe na sarakunan nan da sun karke ba ma tsiran da jalla sarki ya rubuta kafe a ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah a ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah ka ce da a samu sadaka a hanyar tun abin naira 5 awo mana ga mutane suna ɗanyen wucewa ne kuma ga sadaka ita Allah ne ke koyarwa ka yi magana na ƙara wa alaikum salam wani mai sadakan ne kuma to 50 duka kai yaro Allah ya albarka Allah ya albarka Allah sa idan ka koma gida ka samu babanka ya bada mamanka takarda kuma takardan 1000 ya ce fa ne yawo yaro mun gode sosai yawo ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah a ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah a to ana samu gaskiya magana dama ita hanyar ta mutane ya yi abubuwan ne su mutane sai a hannu ba gani ya bada goma to mun gode Allah ya taimaka Allah ya saka mutu da ciwo kuma ciwon son manzo Allah ko baka son manzo Allah yaro to kuma yaro mun gode Allah ya albarka ayin baba ya za a yi mun gode sai so ba mu sadaka saboda Allah ba mu sadaka saboda Allah bayan Allah da wannan jin ta ba su labari da su ba ka kodi sosai alaikum salam da sadaka ba baba mama ga wani ba da 1000 kuma dan gari nan ne dan gari baba maka tana a can wani lokaci a daga kuma sori ko dai mai kudin na FSA ko dai ganin shi ne wallahi baba wannan wanda yake neman dan majalisar falin nan tun bai cin ba ma yake ba mu 1000 amma wannan kuna da sufofin aljanna kuna da sufofin yan aljanna ko gaba ɗaya familin ku dai kas gaskiya Allah ya albarka Allah ya albarka kai Allah sa in ka koma gida ka samu kan baban ku ya kumbura baba da rawani a bashi sarauta ya kumbura da rawani a bashi sarauta ba zagin ka dai ba yaro Allah ya albarka yaro yawa a kai ba dan baka ba wannan 1000 aje kanana ba wanda ka kawo duka aje tabbatin sa dubu ka dan san zuwa da duka jiya sa dubu mu dan kara gaba yawo kaga to baba ina ne na gani zamu je ta to ni kuma ni ne dan nuna hanya ni makamun kuma ni ne dan nuna hanya assalamu alaikum jama'a sunana Habib Muhammad Excape ku ci gaba da yi mana subscribe a YouTube mu mai suna Excape Hausa TV muna jin daɗin bamu lokaci da kuke yi da kuma sauraron mu da kuke yi mun gode sosai ni da ga Muhammadu na sarakunan nan da sun gari ke sai fa kana saboda na ga mutane suna ɗanyen wucewa kana ga da a samu sadaka a nan to shi kenan ba a jinta mutane wani cewa ba ya gudu yace da kaya to shi kenan Allahu na yi roko gaban iko sarki ka sani in yi begen Muhammadu yadda ce ina sarakunan nan da sun gari ke ba ma hati a ba mu sadaka saboda Allah da annabi bayan Allah saboda annabi bayan Allah ta wace na ta wajen ta gun baligi baba na yan bar sadaka to Allah ya albarka nawa muka samu ne rage ne baba kai Allah maka albarka yaro ne ko babba dan yaro ne dai haka ne ba wani to yaro mun gode Allah sa idan ka koma gida ka samu wuta ya kama wuta kuma mana a cikin murhu a dafa abinci mana yaro yawwa yaro mun gode baba salahu na yi roko baba an ce da mu wai ko ne zai da dan Hausa kamar shi da kake a sama kai kamar labari kenan kamar labari na so na zai kasance mana sama okay ko abba ana cikin bara to dai dan baka labari ba dan mance ba lokacin ina matashi
lokacin da na riga ta maka ina matashi wata rana abokaina sun zo dama na faɗa ma amarya cewa abokaina za su zo su ci girkin amarya ita kuma already dama na gaya mata ka san yaran zamani abokaina sun zo sun zanna a falo shikenan na shiga ciki na mata magana akan cewa ina abun da aka dafa ma abokaina na zo na samu yarinyar nan tana ta chatting abunsu na zamanin nan na ce me kika dafa ma abokaina ba mu manna dan zo da musu na ce me kika dafa ma abokaina ta ce ita ba abun da ta ji sha'awa banda kunu wai eh abokai nan ba abin da kika dafa musu wai eh shikenan na zo na same su na ba su hakuri muka je restaurant na saya musu abinci aka ci abinci bayan sun watse washi gari dan fita gurin aiki kawai ta ce wai a bada kudin cefa ne da na fita rashin mutunci na ce a yi kunu washi gari still na zo dan fita ta sake ce a bada kudin cefa ne ta ce a yi kunu aka jera sati ina ta ce a yi kunu ka kai mata horo da yunwa a to waye ce ta fara shikenan sai ta yi zuciya ta yi yaji ta tafi gida da ta tafi gida shikenan sai na kira babanta sai na faɗa mishi abin da ke faruwa ya ce ba komai na san yadda da kada ka biyo ta shikenan baban ma da yake ya san abin da yake sai ya jira washi gari maman yarinyar da ta zo ka fahimce ni da ta zo da ta tambayi cefa ne mamanta ta turo ta kenan da ta tambayi cefa ne a gurin baban shi ma baban ya ce mamanta a yi kunu kaka ta cewa ku nan ma ita ma aka ce a yi kunu aka sake waye gari aka sake tambayin cefa ne aka ce a yi kunu nan ma aka jera kwana uku kawai sai gari ta faso da kuka ta dawo gida tana dawowan gida kawai washi gari na wayewa ta sake tambaya na a gidan mijin ma na sake ce a yi kunu ai sai ta faɗi a saka tana ta birgima tana roƙona saboda haka in ka je ka bada labarin malumin ku wannan ai da su baka maki ai Allahu na yi roko gaban iko sarki ka sani in yi begen Muhammadu yadda na sarakunan nan da sun ka rike ba ma sai ran da jalla sarki ya kafe a ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah a ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah ka ce da a samu sadaka a hanyar tun abin naira 5 a'a ba na ga mutane suna ɗanya wucewa ne kuma ga sadaka ita Allah ne ke korowa ka yi magana na ƙara wa alaikum salam wani mai sadakan ne kuma to 50 duka kai yaro Allah ya albarka Allah ya albarka Allah sa idan ka koma gida ka samu babanka ya bada mamanka takarda takardan 1000 ya ce fa ne yawwa yaro mun gode sosai yawwa ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah a to ana samu gaskiya magana ana samu dama ita hanyar ta mutane yayi abubuwan da su mutane sai a to ba gani ya bada 10 to mun fa to mun gode Allah taimaka Allah ya saka mutu da ciwo kuma ciwon son manzo Allah ko baka son manzo Allah yaro to kuma yaro mun gode Allah ya albarka ayin baba ya za a yi kai sire mun gode sai kai sauri ba mu sadaka saboda annabi bayan Allah da wannan jin ta ba su labari da su baka koyi sosai alaikum salam ba sadaka ba baba mama ga wani ba da 1000 kuma dan gari nan ne dan gari a baba ka tuna a can wani lokaci a da kuma masori a ko dai mai kudin na MPS ko dai ganin shi ne wallahi baba wannan wanda yake neman dan majalisar falin nan tun bai cin ba ma yake ba mu 1000 amma wannan kuna da sufofin aljanna kuna da sufofin yan aljanna ko gaba ɗaya familin ku dai kas gaskiya Allah ya albarka kai Allah sa in ka koma gida ka samu kan babanku ya kumbura baba da rawani a bashi sarauta ya kumbura da rawani a bashi sarauta ba zagin ka dai ba yaro Allah ya albarka yaro
yawa a kai ba dan baka ba wannan dubu ɗaya aje kananan a ba wanda kaka dubu a aje tabbatar sa dubu ka ɗayan zan zuga da ɗan ajiya sa dubu mu dan kara gaba awo kaga to wasu ba ina ne zan yi zan je ta to ni kuma ni ne dan nuna hanya ni makamun kuma ni ne dan nuna hanya assalamu alaikum jama'a, sunana Habib Muhammad Excape. Ku ci gaba da yi mana subscribe a YouTube mu mai suna Excape Hausa TV. Muna jin daɗin bamu lokaci da kuke yi da kuma sauraron mu da kuke yi. Mun gode sosai.